ce uwar jiki ce. Ina masu matsalar kasala, ciwon kai, jininki baya tafiya daidai, matsalar zuciya, matsalar diabetes, rashin kuzari, ki ji ba ƙarfi duka a jikinki. Wannan Nato Red Kojic Rice Tablet ɗin yana da matuƙar kyau. Supplement ne, ba shi da side effect. Ƙara lafiyar zuciya sannan kuma yana taimakawa wajen tafiyar da jini yadda ya kamata a jiki. Yana ƙara inganta lafiyar jikin mutum ya kuma kare garkuwar jiki daga cututtuka kala-kala. Magunguna ne da aka yi shi da sinadarai na gargajiya. Itatuwan nan namu na gargajiya da muke amfani da shi aka yi shi. Ba shi da wata illatarwa. Kar ku bari a baku labari. Kina neman albarka wurin iyayenki ki siya musu, zai taimaka musu matuƙa.